danwana yana daga cikin halayen magabata dagewarsa a kan tsayuwar dare. Abdulaziz bin Abi Daud ya kasance idan aka yi masa shimfiɗa sai ya sa hannunsa akan shimfiɗar ya ce, mamakin laushinki, amma laushin shimfiɗar aljanna ya fi ki. Sai ya tashi ya fara sallar dare, ba zai gushe ba yana sallah har zuwa lokacin fitowar alfijir. Babu mai barin sallar dare sai dalilin ya aikata wani zunubi. Ya kasance yana yawan cewa babu wanda sallar dare ke ma nauyi sai wanda zunubi ya nauyantar da shi. Ya kasance kuma yana cewa mutum yakan aikata zunubi sai a haramta masa kiyamul laili da wannan zunubin da ya aikata. Ubangiji Allah ka ba mu ikon tsayuwar dare a wannan lokaci, musamman na Ramadan. To